Aisha Business Online. Ku daure ku danna subscribe a koda yaushe. Ina godiya. Haka za a ci gaba da yin wannan al'amura a Najeriya. Abin baƙin cikin ma bai ɓaci. Kwana uku kenan babu bankin da ake samun kuɗi a cikinsa a arewaci. Labaran yau kenan. Rashin tabbas a haka za a ci gaba da tafiya. Mutanen arewa da sauran mutanen cikin Najeriya, anya kuwa shugaba Buhari yana jin tsoron Allah kuwa? Ku duba mana al'umma, saboda kasan ko a gidan giya ma an ce akwai shugaba. To hakan na nufin kenan wannan shugaban namu ba kowa ne yake jin maganarsa ba. Sannan kuma an koma kotu akan batun nan. Ana tattaunawa, zarar an gama tattaunawa akan kuma kotu, za ku ji daga bakin taku Aisha Business Online. Wannan shi ne shugaban bankin CBN da sauransu. Magana kuma akan 200 da Buhari a yau ya ce a ci gaba da karɓanta daga nan har ƙarshen wata. Mutane suna nan suna ta karɓar 200 nan. Don kowane shago ka kai 200 nan za a karɓe ta, za a baka duk wani abin da kake so. Raguwar kuɗaɗen kuma wannan sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamar 1000 kenan da 500. Ba ko ina ne suke karɓar su ba. 200 ma dai kamar dai gatan dai wasu suna karɓa wasu ba sa karɓa. Allah sa mu dace. Laifin ma za a ce ba a san daga ina matsalar ta fito ba. Buhari ya ce a karɓi iya 200. Bankin CBN sun ce kada wanda ya karɓi tsohon kuɗi, domin halin da ake ciki yanzu ba bankin da suke karɓa sabon kuɗi 1000 kenan da ya fito wanda ake amfani da shi a yau. Wannan shi ne babban kuɗin da an kawo da shi ko ina. Shin kuma a yanzu an gano wasu tsofaffin sababbin kuɗaɗen ganye da aka fara bugawa? Al'umma sai kun yi kula sosai. Irin waɗannan duk irin ganyen da suke bugawa ne, an gano su domin a tabbatarwa da al'umma rawa akan kulawar da suke. Wannan su ne asalin original kuɗin da ake bugowa daga CBN ake kawowa. Su ne sababbin kuɗaɗen da za mu ci gaba da amfani da su nan da wasu ɗan lokutan. A can baya dai kar ku manta, shugaba janar Muhammadu Buhari ya ce nan da kwana 7 kuɗi zai wadaci al'umma. Na godiya. Aisha Business Online, ku danna subscribe.